أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول ما الله تعالى ميكوا ميكومي ميكو أبصدك كومي. الله ديبا مدامر شيء قبل كراتم نا تفسير القرآن ميجرما. أولا مسلاتي من البركة مسلاتي سبيل الهدى أنا هنغوغا ونكاتري أنا دمغرام. Muna roƙon Allah subhanahu wataala duk abin da zamu faɗi Allah sa albarka a ciki. Allah ya gwada mana gaskiya, gaskiya ce ba mu ikon gunta ko mun dacinta, kuma Allah ya gwada mana ƙarya, ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata ko mun dadinta. Idan muku manta ba, muna cikin suratul Hud, zamu tashi akan aya ta 69 wanda ya daidai da yau muna 17 da watan Jumadal Awwal. 17 Jumadal Awwal Hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina tana 438, wanda ya daidai da 14 da watan Fabrairu ko shekara ta 2017, wanda yake miladiya. Muna roƙon Allah, Allah sa albarka a cikin abin da zamu faɗi. Allah me yake? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. نعم. Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka yi bayani wanda ya huce, wannan sura makkiya ce, kuma kun san irin sura makkiya abinda take karanta su muna. Menene sura makkiya, menene sura madaniya, bayanin shi ya gabata. Saboda malumai sun rabu da dama akan wannan masala, cewa duk sura da aka sauko ta a Madina ita ce makkiya, ita ce madaniya. Sura kuma da aka sauko ta a Makka ita ce makkiya. To sai aka samu wasu ayoyi, wasu surori ba a Makka ba aka sauko su, ba a Madina ba aka sauko su, to su kuma ina za a ce musu? Kenan abin sai ya shiga cikin juna. Da ƙarshe dai malumai suka ittifaki cewa a ɗauki hijira, hijira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk aya ko sura da aka sauko ta kamun hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sunanta makkiya. Kuma duk ayar da aka sauko ta bayan hijira Annabi sunanta madaniya. Ko da ba a garin Madina ba ce, ko da lokacin da Annabi ya zo, ai ya zo Makka bayan ya hijira, ya zo Makka, ya zo haji, to ko da a Makka ne aka sauko ta, amma bayan ya yi hijira ne, to sunanta madaniya. Akan wannan aka yi ittifaki. An fahimta da kyau ko? Idan kuka ɗauka kuma gabaki ɗaya, duk surori da ayoyi wanda suke makkiya na farkon kamun hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna karantar da mutane da tsantsar tauhidi, tsantsar komawa ga Allah. Mu san Allah shi ya halice mu, kuma shi kadai za mu yi mabota. Haka suke karantar da mu. Amma kuma waɗanda duk suka butulce annabawa da suka zo da suka yi kiran mutanensu, da mutanen suka butulce, Allah ya halakar da su akan tauhidi. Amma kuma ku duba duk surori da ayoyi da suka sauko na madaniya, su kuma suna karantar da mu da shari'a. Yaya za a yi sallah, yaya za a yi azumi, yaya za a yi kaza, duk shari'a, duk galibinsu a ayoyi wanda suke madaniya ne. Amma aqida tsantsa, saboda wannan ai suka ce aj'al al-alihata ilahan wahida, yanzu ya sanya allolin wannan gaba ɗaya, su ce Allah ɗaya ne,
ai wannan abun mamaki ne to in Allah yana Makka wa zai tsare ƴan Madina in yana Madina wa zai tsare ƴan Jidda kenan ayoyin suna karantar da mu akan tsantsar tauhidi an gane ko a wannan can baya mun yi bayani da dama akan al'ummomi da suka zo na annabawa mun ga kamar su adawa mu'adal awwal da adal thani duka Allah ya halakar da su adal thani wanda ake cewa samuda yanzu zamu tashi sabon labari Allah subhanahu wataala yake bamu wani sabon labari yace mana me walaqad ja'at rusuluna ibrahim bil bushra qalu salaman qala salam mala'iku ne Allah ya aiko su mala'ikun azaba sun zo su halakar da mutanen annabi lut mutanen annabi lut wasu mutane ne waɗanda suke wata alfasha su suka kirkiro ta a duniya su ne farkon wanda suka kirkiro wannan micece alfashar da suke shine luwaki suna zuwa ga maza ba ruwan su da mata aiki su kenan to sai aka yi ga mankatar sunan annabin nasu lut lut sunan annabin Allah ne alfashe kuma sunan ta luwaki dan kaka je ka ce lut ka zagi lut a annabin Allah ne sunan shi lut an gane ko amma aikin da suke yi mi sunan shi luwat shi sunan shi luwat ga mankatar ne aka yi sunan kamar suka zamanto akwai lam akwai ta da sauransu duka a ciki dan kaka cakula Allah ya aiko shi ya yi kiran su su daina wannan alfasha su suka kirkiro wannan bala'i a duniya sun kiya sai Allah ya annabin Allah ya yi sun kiya to sai Allah ya yanke hukunci shikenan zai azabtar da su zai halaka su al'amarin Allah decision ta zo magana ta kare dai kare kawai a halakar da su magana ta kare Allah ya aiko mala'iku to sai mala'ikun da suka zo sai suka yada zango a wajen Annabi Ibrahim suka biyo daga gidan Annabi Ibrahim su gaida shi kuma su huce lokacin da aka gaya musu na su halakar da mutanen Annabi Lut su isa su riske su a wannan lokacin su halakar da su kun gane da kyau ko to shine ayat take mana bayani Allah ya ce walaqad ja'at rusuluna ibrahim bil bushra hakikan annabawan mu shine rusul ma'aika mala'iku wanda Allah ya aiko ina ya aiko su birnin Sodom su ayi su halakar da mutanen annabi Lut ja'at sun biyo sun karkato gidan annabi ibrahim bil bushra har suka bashi wani irin albishir ja'at rusuluna annabi Ibrahim latijo babba iya zawwa sai ga dan mala'ikun da suka zo sun zo ne a wata irin siffa ta mutane masu kyawun kama da suka zo gidan annabi Ibrahim kamun ka ce menene tuni me aka yi kalu da fadin aka shigo tukwana kalu salama suka ce salama kala salamu shi ma ya ce aminci wannan aya akwai ishara ta nuna cewa sallama ta wajaba akan duk musulmi in ya gamu da musulmi daga zawar shi sallama suka mishi sannan kuma ita sallaman nan da za a ce salama kaga nan gurin da jumla fi'iliya ya fara jumla fi'iliya kenan ibtida'a ne aminci ya tabbata mun zo da aminci bainana wa bainaka salam in ka ce ma mutum assalamu alaik kana cewa to aminci tsakanin ni da kai aminci babu wani sako shi kuma ya ce wa alaikum salam to kuma amincin ya tabbata kuma ya dawoma al-ithbat wal istimrar shine jumla ismiya ta biyu yace mu suka ce mai salam yace salamu da jumla ismiya kenan su sun da mi a jaddad a fara aminci sabo ne sun zo da shi tsakanin su kuma yace musu to amincin ya tabbata yayi istimrar wannan aya tana karantar da mu wujubu salam a cikin musulunci duk in ka gamu da dan uwanka musulmi farkon abinda zaka mishi sallama dan aminci ya tabbata a cikin ku tsakanin ku da kai da shi yaya ake sallama assalamu alaikum shi kuma ya ce ma wa alaikum assalam ko kuma ya ce ma wa alaikum assalam wa rahmatullah ko ka ce mai assalamu alaikum wa rahmatullah shi kuma ya ce ma wa alaikum assalam wa rahmatullah ko kuma ya ce ma wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh kaga ya kara ko yanda Allah ya ce in an muku sallama kuma da daidai ita ko ku kara wadda ta yi ta ko kuma ya ce maka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh to anan me zaka ce in zaka kara wani tahida wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh wa maghfiratu amma wannan hadisin ar-radd salam kadai aka rawaito shi kuma sahahu shaykh albani ya sahaha shi na to amma akwai wani abu guda wanda mutane suke kuskure akan shi
Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sanin kowa da cewa shi ta'ala ne, ta'ala maɗaukaki. Amma duk hadisan da suka zo da sallama ba a kawo ba kalmar ta'ala. Don kaka ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, babu ta'ala a sallama. Na'am. Ka ɗauke shi, wani ƙage ne sabo ne, mu muka sa shi a ciki. Bid'a ce. Ana yi da kyau. Ba duk hadisan da suka zo na sallama babu kalmar ta'ala. Amma in kana wani bayanin ka sai ka ce Allah ta'ala. Kama ƙala Allahu ta'ala. Amma Allah ya yi mu sanin shi Allah ta'ala ne. Amma babu hadisin da ya zo da ta'ala. Mu kuma addinin musulunci bi muke ba ƙagowa ba muke. An fahimta da kyau ko? Bi muke ba ƙagowa ba muke. Kamar hadisi ne na Radd. Bai mutum bai iya zauwa ya ce ma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ƙara ya ce wa maghfiratu tun daga ware shi ma ya yi bid'a. Yau ai wasa shi ai da fara ba a ce ba a ce wa maghfiratu. In wanda zai yi da samai ya mai yawa to me zai yi shi kuma? To kaga abin yanda yake. Da suka mai sallama shi ma ya maida musu sallama ƙala salam me aka yi? Fa ma labitha an ja'a bi ijlin hani. Subhanallah. Tarban baki kenan. Bai gushi bai zamna ba bai dade ba nan da nan kamun a ce menene ya je ya samo ijil dan marake karami mai daɗin nama mai tafshi idan ku lura cikin dabbobi da tsuntsaye ai dan karami ya yi tafshin nama ko? Na'am. Yanzu a cikin dabbobi in ka duba tumkiya dan rago dan karami ya yi titirna ko? Ya yi tafshin nama da katon rago wanda ya tsoho da tumkiya tsohuwa guzuma ko? In ka duba hallau akuya haka nan shi ma. Hatta a cikin tsuntsaye in ka ɗauki tattabara naman ɗan shila. Dan shi na ba ya yi bane. Ai ya yi daɗi da naman tattabara uwa ko? To shi da gaugawa ya je aka soya musu mai shuyi na ijil aka kawo musu da gaugawa. Kun ga yadda ake saukar baƙo. Baƙo in ya zo ka tarbe shi hannu da hannu kenan ka tabbata baƙon akwai aminci tsakaninka da kai da shi. Ku ɗauki misali kuma a cikin Ƙur'ani. Misali lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kore ƴan wuta cikin wuta. Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumura hatta idza ja'uha futihat abwabuha. Akace kaga yanzu in kai bako kamun yazo misali in a cikin salon zaka sauke shi ka mai shin huda ka gyara wurin ka sa turare ka bude iska ta buga da kyau wurin ya dauki iska oxygen mai kyau. Amma kuma fa in baka bude ba dakin arihe dakin baki ne shekara guda arihe misali sai da yazo ka tura shi gaba ka bude wuf ya gobe warin wannan kaga daga nan baka girmama shi ba. To shi ne ‘yan wuta idan aka turo su, hatta idan ja’uha har sai sun zo ƙohol wutai, Allah ya ce, "Kuti haɗa guwa ba a buɗe wuta fa, sai sun zo ƙohol, sai a buɗe ƙohol sai hagagin ya maro su da fari wannan somin taɓa ne." La haula wala quwwata illa billah. Amma aka san shi yaya, su kuma can ‘yan aljanna, wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumura. Hatta idza ja'uha wa futihat wawun kin wannan fasarar shi daban ci wa futihat wa qad futihat abwabuha. Na fasarar shi ai tuni hal an bude kohohin kawai ku zo ku shiga. Ka gani bako na kirki bako na daraja bako na karramawa yanda ake darajta shi a karrama shi a daidaita shi. Su ‘yan aljanna in suka zo wa futihat abwabu aiti na an bude kohohin kawai tsumi kuma ba zai ta huce ba kalka ce wani daki ne ya huce ba zai huce ba ita kuma a huta ai a gab take ba a bude ma wani hagagi ya huta a sai sun zo kohon sai a bude siracin ma na farko ya fara bugun su wal iyaz billah kaga musiba kenan. Fa ma labitha an ja'a bi ijlin hani bai zauna ba bai dade ba kawai ya tashi da gaugawa yasa aka musu mai shuyi na karamar dabba aka kawo musu. Na'am. Sai ya ce mai gaba falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilay nakirahum wa awjasa minhum khifa ya kawo ya ajiye musu abinci. To mala'iku ne abinci suke ci ba abinci ba suke ci an kawo musu mai shuyi an ajiye sai ya ga kowa ba mai ci. Yaya ai kuma yaya ɗazu da aka ce kuma salamu ɗin amincin to akwai shi ko anya kaga dole zai ɗan shi wani abu a cikin shi sai fara musansu kai ma wa aujasa minhum khifa sai fara tsoronsu. Ka yi baƙo ka karrama shi ka kame abinci abinci na kirki wanda kake ji kuma ya ƙi ci yana kallonka ba dole ba ka ji tsoron shi wannan ko menene kuma aka zo mu da shi yau sai ya ji tsoro sai mai gaba. Kalu da suka ga hankalin shi da ya tashi kalu la takhaf suka ce mai kada ka ji tsoro. Suwa ne mala'ikun ko suka ce mawa annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam
suka ce inna ursilna ila qaumi lut mu mala'iku ne Allah manzanni ne an aiko mu zuwa mutanen annabi lut an aiko mu Allah ya aiko mu zuwa mutanen annabi lut zamu je mu halakar da su mu manzanni ne mala'iku ne Allah ya aiko mu kun san a cikin mala'iku akwai manzo ko in an ce manzo menene manzo dan aike akwai wanda za a aiko shi da risala qur'ani wanda zai dinga sabko wahayi akwai wanda za a san aiko shi yazo ya azabtar da wani Allah da iko shi zai sa ya azabtar da wa'anta da suka gaya mishi haka annabi ibrahim sai hankalin shi ya kwanta kuma a lokacin da suke fadin wannan magana wa mar'atuhu qa'imatun fa dhahikat matar shi tana kusa da shi tana ma tana hidimar baki tana kawo abu tana mekowa na abincin baki ta suke sun yi baki a kawo musu abinci da taji sai ta yi dariya dariya mace ce ta yi Allah ya aiko a halakar da wa'ancan ja'irar mutanen damalmalalu waɗanda babu abinda suka sani sai alfasha Allah ya yanke hukunci kawai an aiko a halakar da su an zartar da magana magana ta kare sai ta ji dadi mumuni in ana bata ma ana saban Allah biso zuciyar shi batta so mar aminku munkaran falyughayyirhu biyadi annabi yace to wanda ya ga mugu abu a cikin ku ana mugu abu ya hana da hannun shi ya bada kashi ya hana fa in lam yastati kun ba ya iya bada kashi yanzu wa zai iya bada kashi ana duk ka ga sun tsare hanya suna tarawa suna kidi ka iya bugun su ka tattaro su kaga baka iyawa sai hukuma za ta iya wannan ko sai annabi yace fa in lam yastati fa bi lisani in ba zai iya ba hanawa da hannun shi to fa bi lisanihi ya musu wazi ya gaya musu Allah baya son wannan abu ya gaya musu wannan halaka ce in ku baya iya ba da halishin nashi ma ba yanzu ana kidi an tsare hanya ana daba dujala ka je ka zauna ka dinga musu wa'azi sun saurare ka ma ba su saurare ka shedan ya zauna wurin hasbunallahu wa ni'mal wakeel to fa in lam yastati annabi yace fa bi qalbi in baya iya ba to ran shi da batare saboda mi ana saba ma Allah ya huce musumuzai ta yi shi kar ya tsaya a gurin kal azabun ma ta shahe shi wanda azabar da za mu sai huje kau da kai wa idan marru bil lagawi marru kirama idan suka shude gurin da ake lagawo mugun abu mumune na kirki za su huje suna masu karamci ko aka musu daya ba su san ba san ma me ake a gurin an gane ko to haka al'amarin yake tafiya da ka ji dadi saboda ta san wa'ancan suna bata suna bauɓanna suna saban Allah kuma ga Allah ya aiko a halakar da su fadahikat sai dai dariya wace ce dai dariya matar annabi ibrahim alaihi salam da wannan dariyar da tayi mala'iku da suka ji fa basharna hadi ishaq sai Allah ya gaya musu aka bata albishir zatta ayyu ta samu da sunan shi ishaq ita kuma tsohuwa jagob ga annabi ibrahim shi ma tsoho jagob abu guda biyu wanda suke sun hana aiguwa ita ta tsuwa shi ya tsuwa ruwayoyi da dama sun zo akan shekarunsu wasu ce shekara ta 1900 wasu shi ko shekara 100 wasu ce shekara 100 da kaza ruwayoyi da dama su dai sun tsuwa jagwab yanzu a samu da a tsakanin tsoho da tsohuwa kun san lalle abun sai muga kamar al'abun al'ajabi ne abun al'ajabi ne yanda ya kamata da Allah ya sa suka bata albishir cewa za ta samu da zatta aihu sunan shi ishaqa wa min wara'i ishaqa yaqub kuma bayan ishaqin shi ma zai samu zuriya zai aihi yaqub dukan su annabawa ne ma na'am annabi ishaq annabi ne kowa ya san shi kuma shine baban wa annabi yaqub annabi ne kowa ya san shi annabi yaqub kuma baban wa annabi yusuf shi sa za ku ga daga wannan sura ta kare suratu hud sai suratu yusuf za mu ga irin gogurmai da zuriya wannan ta shiga kaga ana aka bata labari zatta ai hida shi ma dan zai ai hida kuma shi ma dan ga sunan zuriya su dukkan annabawa ne dama sunan banu isra'il annabawa ne galibin annabawa daga cikin su suka fito an gane da kyau ko to da aka gaya mata haka zatta ayu tsohuwa tayi mamaki yanda ya kamata he ta ce mine قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب قالوا
تعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. سنن شواني سنن شي إسحاق شي إسحاق ونن شي نبابا النبي يعقوب Yaqub kun san tarihin shi da dama mun huce akan iyayen shi da zuriyar shi da dama saboda Ishaqa zuriyar shi da dama annabawa ne kuma ita ma bayanin da muka yi akan Hajara da Sara kun san shi ko matan wa Annabi Ibrahim da ta bata har ta aihida shi ma Ishaqa da sauransu ita ma Allah ya bata Ishaqa ta aihi Hajara ta aihi Isma'il diyanta guda biyu ita diyan shi guda biyu maza ko da Ishaqa da Isma'il shi a zuriyar Ishaqa aka samu wannan annabawan da yawa a zuriyar Isma'il shi kuma a samu kowanne annabi sai da aka je shi kan shi na 25 sai aka samu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zama to cikamakin annabawan shugaban ma'aika gabaki daya duka zuriyar annabi Adam ce annabi da annabi Ibrahim ce da tsohuwa ta yi dariya qalat ya wailata ta ce kai cona a alidu wa ana ajuz yanzu ni tsohoi da ni zan aihu kun san abin mamaki ne yanzu ni tsohuwa ta ce zan aihu wa hadha ba'li shaykha kuma ga mijina ya zama tsoho shi ma shaykh ne babba a ce za mu aihu kai wannan abin mamaki ne ta ce gaya ma sun mala'ikun da suka bata albishir in aihuwa ta ce inna hadha la shay'un ajib wannan lalle abu ne mai abun ba da al'ajabi abun al'ajabi ne a ce an samu da tsakanin tsoho da tsohuwa amma menene inna ma'amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun al'amarin Allah in yayin nihin abu kawai cha yake mishi ya zamanto babu abun da ya gagara Allah subhanahu wataala kullu yawmin huwa fi sha'an kowace rana yana cikin sha'an ya dora wannan ya sabke wannan ya arzuta wannan ya talauta wannan ya sarautar da wannan ya sabke wannan gashi nan abu duk fa'alun lima yuridu mai aikata abin da yake dama ne shi Allah kenan babu abin da ya gagare shi ummi ne ne ya iya shine kuma ya gaya ma mala'ikun wannan su ba su albishir za su aihu a can ba annabi Zakariya da aka ce zai aihu shi ya ce cai rabbi ja'alli aya shi ma ya yi mamaki ai shi zabudi so yake san sai Allah to umma ta tuma ta dauki ki a gaya muni a sa mun alama in san tayi ciki tunda gurma Allah ba shi alama yace in ka huto gurin mutane baka iya magana kwana ku now dai huto ma ya gani ya kasa yace to tayi ciki sai koma gida to haka ne al'amarin Allah in ya ga dama duk abin da ya ga dama sai yace mine قالت يا ويلتا أعلد وأنا أجوز هذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب للي ونا أبو الأجبين سمي قبا قالوا أتعجبين من أمر الله سكتي ينزكين دنك الأجبي دا الأمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت رحمة الله دا البركة شتتبتا أغريكو ياكوما سوانا جدا كنا ينزو أنبات البشر النبي إبراهيم ياجي للي سيسا متا har bayan shi ma shi ma zai samu da yanzu nutsuwa ta tabbata a gidan nasu da rahmal Allah ta dawwama a cikin su suna musu adda kenan yanzu babu tsoron sun ki cin abinci yanzu kuma hankalin shi zai zo in yazo to kuma menene zai ce musu sai ya ce me innahu hamidun majid lalle shi Allah hamidun abun yabo ne a dukkan aqwalihi wa af'alihi maganar shi da ayyukan shi da yake dukkan abun yabo ne yabo na Allah kai ta yaban shi ma ibada ce kai ta yaban shi ibada ce ba tare da ka roki komai ba ibada ce kake lada ake zuba ma ka dinga karanta ayoyi da surori wanda suka yi yaban Allah ka dinga gode mishi kana mishi kirari Allah yana so ka dinga mai kirari ka yabe shi shine yabo na ƙarshe mujib kuma yana kusa da kai majid yana kusa da kai Allah subhanahu wataala zai baka amsa addu'a din kai ta فلما ذهب إبراهيم عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falamma dhahaba an ibrahim ar-raw, yayin da tsoron yanzu kuma ya tafi daga ibrahim, yayin da tsoro ya bar ibrahim, waja'atu al-bushra, kuma ga al-bushr ya zo mishi. Al-bushr din menene? Zai samu dako? Tsoro ya tafi magana, yanzu ya sakankance shikenan, ashe mala'iku ne, kuma ga al-bushr an bashi zai samu da. To annabi ibrahim ya fara kuma yujadiluna fi qaumi lut, sai ya fara jayayya, ya fara kawo maganganu akan mutanen annabi Lut, cewa iya lallaba kal azabtar da su. Eh, tausayi annabi ibrahim tausayi yake lallaba, yana akwai mutanen kirki a cikinsu, suka ce dakata ibrahim, sai aka ce mi gaba ni qaumi Lut, inna ibrahima lahalimun awwahum munib, lalle shi ibrahim lahalim mai tafsasawa ne, awwahun mai komawa ne ga Allah, munib mai maida al'amuran shi ne gaba ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, komin shi ga Allah ne. Idan ka duba tarihin annabi ibrahim a kissar shi, labarin shi wanda qur'ani ya kawo kadai, za ku ga al'ajabi al'ajabi wanda yake shi ne. Akwai abubuwa da yawa wanda Allah ya jarabce shi, kuma ya cimma jarrabawa da aka mishi annabi ibrahim alayhi salatu wassalam. Daga cikinsu abubuwa masu tauri yadda ya kamata, wata ruwaya ana cewa yana da girman shi aka sa ya ma kanshi sallatu, kaga babban abu ne ya tsige gashin shi na gaba da sauransu. Sannan ko babu babbar jarabta, in sahal hadithu an ta, babu babbar jarabta tamkal wanda alqur'ani ya zo da shi da aka bashi aka ce ya je yanka dan shi. Ku sani akwai abun mamaki. Ku duba tsakanin tsoho da tsohuwa ba su taba aihuwa ba, sai suka aihu suka samu da, kuma aka ce je yanka shi. Wancan Isma'il din ne na dan Hajara, an ce yanka shi, ya yanka shi kaga yaro, uba yana son dan shi, kuma musamman tsoho ya fi son kananan yara ɗiyan shi, sau ga sun shaku da shi suna biye da shi, jarabta sai Allah ya ce yanka shi. Subhanallah, kun san ba mutum duka ba zai iya wannan ariyo, kuma shaidan ya samu kenan. Da ya kiran shi mahulki ne, ho yayi mahulkin annabawa, kuma gaskiya ce da ya gani a mahulki, ya ce ya abu ne inni arafi manam anni adbahu, ya ɗana ya ce na gani a mahulki ina yanka ka. Mi yaro ya bada amsa, ce ya abati fa'al ma tu'mar, ya baba aikata abinda aka umurce ka, saboda ya san baban shi annabi ne, kuma ya san umurni ne na Allah, ce aikata abinda aka umurce ka, ka yanka ni. Yanzu wani yaro zai ji baban shi zai yanka shi zai kwana a gida, babu zance ya kwana a unguwar ma ko a garin ma ba ne, ko ya zai komisariya ko ma ba ne. Ai, abin akwai al'ajabi, kun ga jarabta ce wanda take ita ce, kuma shaidan ya fara bin su, ya fara bin dan yanka kafa zai yi kalkabi shi, shaidan ya Ibrahim dan ya kore Isma'il, ya kore shaidan, ya ce in daga gurin Allah ne, ya ce shi ya halice mu, in ku da gurin shi ne babana ne ya fi so na, kawai ya bi shi suka tai. Ka duba Allah. Sannan kuma ya komo kan uwai, ya ɗauka miki da zai yanka kaza kaza yanka, ta ce in Ibrahim zai yanka shi baban shi ne shi ma, in kuma Allah ya umurce shi yanka shi, da ni da shi da ɗan duk koma za mu yi ga Allah. Kun ga fami imani, usra wadda imani ya ratsa su, tauhidi ya ratsa su, tun daga uwar da ɗan da uban kowa ya sallama ga Allah. Annabi Ibrahim shi ya fara samu sunan musulmuwa, muslim mai sallama al'amuran shi gaba ɗaya ga Allah, la submission complete a Allah, meka al'amura gaba ɗaya komi sai yanda Allah yake so haka zai, shi ne muslim. Istislamu lillah bitawhid, meka wuya ga Allah da kaɗaita shi, wal inqiyad lahu bitta'a, da jayuwa gare shi da bi, wal khulus min ash-shirk, da kubuta daga tsari, shi ne musulunci, tarihin islam kenan. Annabi Ibrahim shi ya fara da samu al-islam muslimi muslimin, yace millata abikum ibrahim huwa sammakum muslimin, ai hanya ce ta babanku ibrahim shine ya sanar ya sa muku suna muslimi, shine menene muslimi, mai make al'amuran shi ga Allah. Kun ga babu babbar sharaftar da ta kai wannan. A lokacin annabi ibrahim yana lallaba, yana ce ma mala'iku ku bari ku kan ku yi hakuri hakuri, sai suka ce mai ya ibrahim, يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك
ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود ملائكو سنا فدي النبي ابراهيم ينا للفا هي سكتي يا ابراهيم أعرض عن هذا يا ابراهيم بر wannan zancan kau da kai bujirce wannan zancan ma barshi magana ta kare innahu qad jaa amru rabbik al'amarin ubangijinka ya zo na halakar da su decree ya sabko wanda ba a komawa magana ta kare Allah ya ce a halakar da su ibrahim lallaban me kake magana ta kare bari zancan wannan kai dai zaka samu da shikenan magana ta kare a bashi albishirin shi iya tunani annabi ibrahim cewa akwai loot a garin wannan kuma an ce mai zasu je sun ce zasu je su halakar da wannan mutanen garin to qad jaa amru rabbik wa innahum atihim adhabun ghayr mardud lalle wannan mutanen azaba ta zo musu wanda ba a maidawa magana ta kare haka Allah ya musu lokaci yayi Allah zai halakar da su mala'iku Allah ya aiko shi su halakar da su saboda mugun aikin wannan da suke yi sai mai gaba ولما جاءت رسلنا لوطا سيئ بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي أليس منكم رجل رشيد الله أكبر دقنان ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم زرعا لوكتين دا ملائكو سكا ايدا با النبي ابراهيم بشارة النبي ابراهيم يا جا يا جا اما سنگا يا مشي سو سنسان ابن دا كينا سنسان متانا دا كي تكي سي سكا يبار سكا برش سكا تهين دا اكا اي كيسو دا سكا جي باك ايني سكا سو سنزو مكا چي اسماري ما سكاو كمالا چكا كا سوكو ما انگرن alfasha suke wanda babu wanda ya taba yinta illa su da farko kankarar duniya babu wanda ya taba kirkiro wannan abin sai su sai aka yi baki jajayen samari kamala cikakku suka zo wai suka ce bakin shi ne su annabi Lut sun zo mishi wajen bayan la'asar haka suka zo mishi kenan za a shigo gari kowa yana ganin su da su da shi zai je ta gidan su duk ɗan gari sun ga an yi baki a garin kun san akwai magana su ku da mun alfasha aikin su kenan sai mai suke kawai bako ya zo a mishi haɗe mugun abu ne aikin su kenan kuma suka ga wannan baki masu kyawu sun shigo gare sai aka ce mi walamma ja'at rusuluna lutan sai abin lutu da suka zo baki ne amma zuciyar shi sai tai baki me yasa saboda ya san abin da ke tsimin shi a gida ya san mutanen shi mugun mutane ne in yaje da bakin wannan menene za a yi da su wadda abihim zittan kunci zice shi kirjin shi yayi kunci saboda bala'i da musiba na mutanen shi wanda suka san wanda ya san alfashar da suke aikatawa wa qala hada yawmun asib lut yake cewa yau rana ce mai tsanani rana ce mun san baya zamu yi da su kuma wannan mutane kuma ga baki sun zo bakin ka ne shi bai san ba mala'iku ne shi ma bai san ba mala'iku ne a lokacin waja'a qaumuhu da suka zo gida a wata ruwaya matar shi tunda hadda ita tana taimaka ma mutananta in an yi baki lotin yayi baki tana musu shaida tana ba su alama cewa akwai baki a gidanmu dan su zo su musu dade a wata ruwaya ana cewa ko ta dau shara a kowal gida ko ta kunna wuta ku je su ji su gani to akwai baki a gidan wani kenan ita ma ta su ci to zice shi ta baci bai ji dadi ba a lokacin da aka zo gida kusan magariba waje a qaumuhu yahruuna ilai sai mutane suka zo suna kaukawa suka zo kai aka tattaru musa gidan wani gidan lo aka tattara aka zo gidan wa min qablu kanu ya'maluna sayiat
Allah ya ce dan daman sun zama to suna mugun aikin kenan ba a ran nan bane za su fara daman sun zama to aikin su kenan wannan alfasha wanda Allah baya so ku duba wata hikima a nan gurin kun ga mutanen Annabi Lot su suka kirkiro luwati Allah ya halaka da su mutanen Annabi Shu'aib suka kirkiro bakace zakka Allah ya halaka da su mutanen Musa suka kirkiro bautar gumakai Allah ya halakar da su mutanen gasunan dai duk irin zunubin da an kirkiro shi Allah ya halakar da mutanen Allah baya son wannan abun ka zano duka irin wannan zunuban tun daga farko har zuwa kanmu babu irin wanda ba a samu ba a cikin al'ummarmu duk zunubin daya an halakar da mutanen amma an same shi a cikin al'ummarmu yanzu a yanzu babu ɗan luwati a nan ka gani an same shi a cikin al'ummarmu babu masu bakace zakka algushi an same shi babu masu bautar gumakai ga sunan iri daban-daban duk zulumin da al'umma ta yi Allah ya fushi da su ya halakar da su to an same shi yanzu a cikinmu kuma Allah bai halakar da mu ba la ilaha illallah an jinkirta mana ne inna rabbaka la bil mirsad ubangijinka yana nan madakata dole zai mu je mu iske shi alƙawari ne na Allah kakka yi zaton ya kyale mu ne bai san ba abin da muke yi Allah za mu je mu iske shi yayi haka ne li yahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana wanda zai halaka ya halaka akan hujja wanda zai rayuwa ta kirki ya yi rayuwa a ranar lahira rayuwa akan hujja kenan mu koma ga Allah mu ji tsoron Allah mu dinga tuna irin wannan al'ummomi waɗanda suka yi dukkan wannan abubuwan Allah ya halakar da su wallahi ba mu tsere ma Allah ba kifta ido ne Allah ya ga dama ya shahe mu daga doron duniyan nan kifta ido ya iyawa kalam him bil basar kamar kifta ido magana ta kare shikenan akwai daga cikin su wanda tsawace malaika ya musu ko kawai aka ce musu gai shikenan duk sun mutu kawai malaika daya a turo shi musu tsawa shikenan duk sun mutu gaba daya magana ta kare wanda akwai wanda daga cikin su dan tsananin karfi kati dan sun yi karfi huta suka yi bayan gari suka ce ma Annabi nasu ya zo da shi da Allah sun shirya Allah ya turo musu iska ta dinga wulwula su sama tana ciccila su sama sai ta maido su gari ta kawa su kawagun su yi haga kamar tsohon giginya a halakar da su da kuma wanda suka ce su Allah ne ana musu bauta a cikin mu babu wanda suka ce su Allah ne akwai wanda suke baka aljanna to duka irin wannan abubuwan akwai shi a cikin mu inna kuma Allah ya jinkirta mana lahirin maza za ta yi baki Allah cika mana da imani sai ya ce mi annabi Lot yake ce musu da suka zo suka maro gidan yana turawa ana jadala sai sun shiga ciki sai sun iske su har suna cewa wai mu hana ka ba ka san ba abinda muke so ya ce ya kaumi ya mutane haula ibnati ga diyana mata ku aure su mana anan ruwaya ta zo da yawa cewa ba diyan shi na cikin shi bai ke nihiwa saboda duk annabi in ya zo al'ummar diyan shi ne matan al'ummar diyan shi ne mata mazan diyan shi ne maza ai kun ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai babanmu ne uwan shi matan shi uwayenmu ne ko matan annabi sallallahu alaihi wasallam gaba daya su uwayenmu ne ko ummu hatul mu'minin hal a cikin wannan ana cewa wace diya ce ta zama uwar babanta wace ce ta zama uwar babanta a shara'a Aisha da ita da Hafsa ko kun ga diyan su ne na cikin su to amma da suke arma annabi sun zama uwayen mumune su ko mumune ne Annabi Lot yake ce musu ga diya na ku je ku armi mata diya na ku daina yin wannan abun wanda ma sabaka kun bi ha ahadun min al'alamin babu wanda ya taba kirkiro a duniya wannan abun sai ku je ku yi aure ku daina wannan abun sai suka ce me na'am fattakullah ku ji tsoron Allah wala tafduni fi dayfi kada ku kunyatar da ni a cikin bakina fattakullah ku ji tsoron Allah kada ku kunyatar da ni da jin tsoron Allah ku ko ku ji yanda muke tare da ku lattijantaka ina cikin ku ku ji karamci na a tare da ku wala tafduni ka ku kumitar da ni a cikin baki na wannan ga ina yi baki ku zo ku ce sai ku musu luwaɗi ai wannan mugo abu ne iya ja suna ja ana ta bayani
sai ka gaba annabi lot yake cewa alaysa minkum rajulur rashid shin a cikin ku babu mutum daya wanda yake rashid ya ballaga kamili cikakke mai shiryasuwa a cikin ku babu mutum daya wanda yake da rashid wanda yana musu wa'azi ina su kansu ya buci kansu ya buci saboda shaydan ke tare da su sai kunyi sai kaka gaba قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد قال قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب الله أكبر النبي لوط يا بياني سنا بياني قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق سكي تيمي أي كاساني سري بامو دون حقي أتكين إيان كماتا بمكا أكاد سوبا بامو باسو ka san sarai kuma wa innaka la ta'lamu ma nurid kuma lalle ka san abin da muke so su kawai ya bar su da su da wannan baki su je su musu luwati bakin abin da suke so wani wuri suke cewa wai ba mun hana ka baka sarke baki baka gaya mun ba ka bar su mana ina ruwanka ba mun hana ka ba da sauransu suna hodi yana hodi annabi Lut a hankalin shi ya tashi ya musu wa'azin sun kiya iya cewa babu kamulin mutum babu shiryayye daya a cikin ku babu wanda zai hana ku yin wannan aiki na alfasha sai suka ce mi qalu annabi Lut ya ci gaba da cewa qala law anna li bikum quwwatan aw awi ila ruknin shadid yace kash yau da ina da ƙarfi ko ina jinginuwa da wani gimshiki mai ƙarfi da mun rugulguza ku a nan gurin magana annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rahimallah Allah cikan dan uwan mu annabi Lut ya manta ne koko Allah yana ganin shi shine rukunin shadid hankalin shi ya tahi kal a taba wannan shi kuma ya jigin da rukunin shadid Allah subhanahu wataala gimshiki mai tsanani wanda kunfe kunu ne magana ta kare da suka ji hal ya faɗi wannan abin ya kai matuka kalu sai mala'ikun suka ce ya Lut shima ba haka ba kai da annabi Ibrahim shima ai da suka bar shi sai da kai matuka suka zai zarce suka ce kai mu ma'aika ne ba abinci wanda naka baci ba muke tattare dan marakenka ne mana to su ma yanzu abin ya kai shi matuka ya rasa yanda zai suka ce ya Lut inna rusulu rabbik mu ma'aika ne daga gurin ubangijinka Allah ya aiko mu ba mutane bane mala'iku ne muka zo mun zo mu halakar da su ya zai shi a jike shi magana ta kare lam yasilu ilaik bazai su iya zawa ba gurinka ta kyale su bazai su iya zawa ba gurinka a lokacin nan akwai ruwa da aka ce jibril ya bugi fukafukin shi guda duk sai suka gabu su gani yayi kamar ya makafta su da sauransu su ne suka aka badda su bisu ganin shi to da aka badda su sai suka fara tahdidi mun dawo gobe daman ka shirya shikenan aka laluba aka wuce aka tafi aka koma gida wannan rikici na farko ya kare yanzu annabi Lut ba ya gaba mala'iku ne sun zo za a kashe su mutanen wancan ai kuma jin dadi zai ko suka ce mai fa asr bi ahlika bi qit'in min al-layl ka huta da kai da iyalanka da yankin dare wanda bai al-fajr bai zo ba ɗaya daga cikin ukun dare ya kusa saboda mau'id din nasu asuba ce ta asuba za a halakar da su ku huta da wuri-wuri daga ɗan yankin dare ka ɗan yayanka to maza ku kama hanya da kai da iyalanka don ku yi nisa azabar katta iske
kutahi magana ta kare halakar da ku halakar da sun zai wala yaltafit minkum ahadun kan wanda ya waiwayo ya bada baya komo garin wannan daga cikin ku yaltafit kin wannan tana daukar magana biyu kan wanda ya waiwayo waiwaya ta kanshi a'a kan wanda ya waiwayo ya komo hailau bancin kuntahi kutahi kawai magana ta kare amma sai suka bashi labari suka ce illam ra'atak sai dai matakka matakka saboda haka ku duba illam ra'atak innahu musibuha ma asabahu musibuha abinda zai same ta abinda ya same su zai same ta kenan halakar wai ba kai kadai ba zai shafa ba su kadai ba zai shafa har da matakka akan wannan gurin ya kamata mu gane wani abu kamar yadda malumai suke cewa Hausa suke cewa jingina ga babban rububar ta hudda yunwa ku duba mata annabi ce amma aka halakar da ita saboda bata rubu annabi ku duba kuma dan annabi Nuhu shi ma da ne wani annabi aka halakar da shi aka durmiyar da shi saboda bai rubu annabi ya ka gani Azara baban annabi Ibrahim a halakar da shi kuma zai shiga wuta kamar yadda Allah ya fadi ya cikin kafurai saboda bibi wadan shi kenan kowanne Allah ya buga mun misali kowanne saboda haka jingina ga babban rububar ta guda yin sai kai kawai sai kai kai ake so ka bautata ma Allah kanka ce ai mace ta ce ko mijinta babban malami ne taqi ne mai tsoron Allah ne ta bi shi su shiga aljanna a sai ta bi musulunci sai ta yi ibada za ta shiga aljanna shari'a za a mata da ita da miji nata in bai koya mata ba shari'a za a yi a huda mata haƙinta in ba ta yi ba kuma sai ga miji ya yi aljanna mata ta yi wuta haka ɗa da uba sai uba ya ta yi aljanna kai kana tunkaho babanka ne yana kallon ka ta yi wuta la haula wala quwwata illa billah alƙalin Allah ne ku duba irin hidimar da Abi Talib ya ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin hidimar da ya mishi a tarbiyyar shi a tsare shi kar su taba shi har lokacin da zai ballaga risalar shi risala ta la ilaha illallah a lokacin mutuwar shi ya akai annabi ya zo ya ce ya abata ka faɗi kalma daya in zame ma ta zame mini hujja a gurin Allah gobe kiyama kalma daya subhanallah manyan kafiran su Abu Sufyan sarkin Makka a lokacin da shi da Abul Hakam Abu Jahil suka ce kana so ka hudda shi daga cikin addinin iyayen shi da kafin subhanallah ga tsoho ya sani sarai addinin wannan na Muhammad shine addini amma kuma ga muggan shawara lattijawa wanda suke ba na gari ba ya suna ingiza shi sai da aka halaka tare da su muggan abu kai kenan daga ƙarshe me yace ana ala dina abai yace yana kan addinin uwayen shi amma ya hadu wasu abiyat inda yake cewa laqad alimtu anna dina Muhammad min khairil adyan albariyat dina na san lalle addinin Muhammadu shine yayyen addini a duniya yace in ba dan zargin mutane ba kal a ce baban ku sai da yaje mutuwa ya tuba ai da ka same ni na bi ka wai zargi a yanzu ma mutane suna faɗi ka ji ana cewa da kumiyar lahira gara kumiyar duniya ai huduban shaidance wanda take ita ce ka ji ana cewa da kumiyar duniya gara kumiyar lahira wai su sa shi ba kumiya a lahira a duniya gara su ji a lahira lahira maza za ta yi baki kamuwa da Allah mutane sun ɗauke shi abin wasa subhanallah daga nan sai aka ce me mau'iduhum inna mau'iduhum as-subh alƙawalin da Allah ya yi na halakar da su asuba to wai kamar annabi Lot ya ce wani abu ya ce a halakar da su yanzu ma mana sai Allah ya ci gaba da ce mu ya ce mi alaysa subhu biqarib sai aka ba da amsa kamar a ce alƙawalin da asuba za a halakar da su shi kuma ya ce yanzu a halakar da su sai suka ce a asuban ma ai kusa ci kaji basara ai asuban ma sai aka ba da amsa ba a ba da ba ijabal waccan din inna mau'iduhum as-subh alƙawalin da aka yi na halakar da su da asuba to ina wata magana akwai kada sai a ce alaysa subhu biqarib akwai jawabu anis su'al da yace a halakar da su yanzu ma wannan fitinannin mutanen
a halakar da su yanzu ma sai aka bashi amsa alaysa subuhu bi qarib asuban ma ai lokaci ne saboda haka ya ɗan uwa musulmi lokacin asuba lokaci ne zafaffe na amsa adda lokaci ne kuma galiban wanda aka halakar da al'umma lokaci ne da Allah yake saukowa sama duniya ina mai neman kaza in bashi ina mai neman kaza in bashi mutane suna barci Allah iya mana shedan yana daddaba ka dadin barci dadin barci yau da lokacin gare kalkata shi dadin barci gare lokaci ne da ni'ima take saukowa thuluthul akhir min al-layl duk wanda ya lazamce shi ko menene sai ya gaba yin shi bi idnillahi jalla wa ala kana zamne litarmi ciyar da lanui ɗaya daga cikin ukun dare na ƙarshe kana zamne kana gaya ma Allah ka cika sharɗa na addu'o'i ka cika sharɗa na addu'o'i na ikhlasi na kalkai ka zo ka dinga faɗi ma mutane yawa daga nan suke ɓata ayyukan su mana za su kwana suna bautata ma ubangiji sai da rana su zo su shiga cikin mutane su ware gaggadi da gangam wani kaka a ce ai jiya da dare kasan duniya sai ka tashi sai yau ka faɗi shikenan ladan ka yafi magana ta kai kalka kuskura kai abu dan Allah duk abu na Allah in ka maida shi dan duniya shikenan magana ta kare duk abu na Allah sallah azumi zakka tashi da dare saraka ummi ne ne wanda za a ma Allah in dai har ka nuna shi dan mutane su gane ka nuna shi dan duniya shikenan magana ta kare sai ka ka gaba ko lokaci فَلَمَّا جَاءَ أَمْرُنَا جَعَلْنَا عَالِيَهَا سَافِلَهَا وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهَا حِجَارَةً مِّن سِجِّيلٍ مَّنضُودٍ مُّسَوَّمَةً عِندَ رَبِّكَ وَمَا هِيَ مِنَ الظَّالِمِينَ بِبَعِيدٍ Allah subhanahu wa ta'ala yace falamma jaa amruna yayin da al'amarin mu yazo ja'alna 'aliyaha safilaha sai muka jirkita kasar muka mai da saman ta ya koma kasa wa amtarna 'alaiha hijaratan min sijilin mandud muka musu ruwa na duwal wasu wanda a rubuce a sijil din su mandud kuma na azaba mustamir wanda yake ya ci gaba musawwamatan inda rabbika wanda ya daidai Allah ya bai daidai ga gurin ubangijinka to yin wannan abun wa ma hiya min az-zalimina wama hiya min az-zalimina biba'id ba ane saba take ga az-zalimai masu zaluncin kansu kasi zatan wa'ancan ne an yi an kare Allah ba zai iya kunkuma musu ba wannan abu kenan kamar ana gaya ma to kai da kake irin wannan abun ga wa'annan hu abin da aka musu saboda haka a rayuwarka kwata-kwata kakka zamanto kana yaki da addinin Allah kakka zamanto kana yaki hatta duk magana da zaka faɗi ta zamanto daidai ce akan addinin Allah nema ne kake tun daga sallama da muka kamo kun ga tun daga sallama ko har zuwa nan gurin duka ana so ne ka hau busa wasu sallama a yanzu ma wasu suna bata sallama ai a zamanin annabci suke mai salamu alaika dahi a gare ka kai kuma yake cewa alaika akan ka kai mu ma yanzu a Hausa akwai masu rikicin wannan kaji ana cewa baka da aiki ko ba haka bane baka da aiki ya Hausa baka da aiki ko a ce aka aka wai barka wai izgili ne aiki da sauransu ko kuma an ga musulmi assalamu alaikum duk wannan izgili ne da ayoyin Allah saboda haka a daina mutum ya nemi gyara da Allah subhanahu wa ta'ala shi ya hiye mishi anan zamu tsaya abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba daya abinda muka yi kuskure daga mu ne Allah ya kankare mana ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu mu sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sauƙin shigan mu aljanna gaba daya amin Allah ka gafarta mana ka gafarta mu huwayen mu Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta ko mun dacin ta Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dadin ta rabbana la tuzqulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahman innaka antal wahhab rabbana innana sami'na منادينا نادي الإيمان آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين